Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu muke samun labarin cewa jarumi Adam A. Zango ya riga mu gidan gaskiya. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A gaskiya wannan mutuwa ta wannan jarumi Adam A. Zango ta girgiza masana'antar Kano gabaki daya. Kamar yadda a yanzu muke samun wannan labarin cewa Adam A. Zango ya bugu a kansa a cikin asibitin, kamar yadda wasu ke bayyana cewa tabbas kansa shine ya taɓa sosai, wanda wasu ke bayyana cewa dama kwakwalwarsa ta taɓu, kamar yadda wasu wanda suka je duwasa suke bayyanawa a cikin social media. Ya kamata da ya kusance da mu a cikin wannan bidiyo tun daga farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da ke faruwa, kamar yadda za ku ji wanda suka je gurinsa a ƙarshe wasu mutane guda biyu 'yan uwansa kuma na jikinsa kuma abokanansa. Za ku ji inda suke bayyana cewa tabbas mutuwar Adam A. Zango ta girgiza su, kamar yadda kafin ya mutu yake bayyana wasu abubuwa. Sannan za ku ji inda ya ba da saƙo a bawa abokinsa watakan Alinu. Ya kamata dai kusance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da ke faruwa, don ku tabbas Kanut an yi babban rashi. Kamar yadda ba ku manta ba, tun shekara ta 2005 Adam A. Zango yake fina-finai wanda tabbas yake ɗaukar hankulan mutane sosai matuka, kuma tabbas duk wasu fina-finai na Adam A. Zango suna ƙayatar da mutane, sannan kuwa suna ilmantar da mutane. Kamar yadda aka bayyana cewa tabbas kunne nafsin za'iqatul mauti, dukkan mai rai koyaushe mamaci ne. Mutuwar wannan jarumi Adam A. Zango ta girgiza masana'antar Kano ga baki ɗaya, kamar yadda mu kanmu tabbas wannan abu ya taɓa zuciyarmu ya kuma girgiza mu kanmu da muke kawo muku wannan labarai. To masu kallon mu da masu ranmu da farko dai, idan wannan ya kasance shigarka cikin wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV, ga muna ga roƙonka cewa za ka daure ka dangwala mana alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin haka shi zai baka damar samun ingantattun labaran namu da dumuninsu da zarar mun dora. Bayan ka dangwala mana alamar subscribing, da karka manta da kai kasan bidiyon namu ka dangwala mana alamar like domin tabbatar da wannan labarai suna farkar da kai, sannan kuwa suna ilmantar da kai. Sannan kasan bidiyon namu ka rubuta mana Allah ya ji kan Adam A. Zango, ya sa ya huta, ya sa wannan mutuwa ita ce jin daɗinsa a gidan rahamarsa. Sannan kuma muna neman ra'ayinku, shin ku bayyana mana shin kamar yadda wannan jarida ta BBC ta wallafa a cikin shafin nasa na share zumunta, kuma kamar yadda wa'annan mutum biyun suka bayyana cewa tabbas su kansu wannan mutuwa ta jarumi Adam A. Zango ta girgiza su, sannan ku ta ba su mamaki matuka, shin me ra'ayinku akan wannan batu? A gaskiya wannan mutuwa sosai ta girgiza mutane sosai matuka, kamar yadda jarumi Adam A. Zango idan ba ku manta ba kusan sati guda kenan da samun wannan azan din nashi, kamar yadda wasu dama suke bayyana cewa tabbas da wahala Adam A. Zango ya rayu, kamar yadda suke bayyana cewa Adam A. Zango fa ya riku sosai, musamman ma kwakwalwarsa, kamar yadda da wasu suke bayyana cewa tabbas kwakwalwar Adam A. Zango ta riku sosai don zai iya kamuwa da ciwon hauka in ma bai mutu ba. To ga shi dai magana ta tabbata, Adam A. Zango a yanzu muke samun labarin cewa Adam A. Zango ya riga mu gidan gaskiya, don ku tabbas sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan mutuwa shi ne kuke ganin wannan mutuwa za ta taba, musamman ma wannan aboki nashi watakan Alinu, shine in kuma ta ba shine babban abokin Adam A. Zango tun daga shekara ta 2005, kamar yadda a yanzu shekara 20 kenan har da biyu da haɗuwar Adam A. Zango da kuma Alinu, kuma suka kulla abokantaka ta kauna ta mutunci, wanda dudai wannan abu ne wanda ya shafi matattarar Kano ga baki daya. Dan ku tabbas wannan mutuwa dole ta girgiza masana'antar Kano. To masu kallon mu da masu ramu da ku da kar ku manta kuna tare da wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV, domin gaskiyar wannan abu da mutane suke bayyana cewa shin da gaske ne mutuwar Adam A. Zango ko kuwa, kar ku manta da dangwala alamar subscribing da kuma dangwala mana alamar kararrawa, domin hakan shi ne baka damar samun ingantattun labaran namu da dumuninsu da zarar mun dora. Ko da kar ku manta kuna tare da wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV,
sai ku mu cikin labari na gaba domin ku ji abin da ke faruwa. Sannan ku za mu kawo muku wannan faifan bidiyo wa'annan guda biyu kamar yadda suke bayyana cewa wannan mutuwa ta Adam Zango ta girgiza su kuma su kansu ta ba su mamaki matuka. Kuma za ku ji sallawun da Adam Zango ya barwa duk wasu masoyansa da kuma yadda wasu suke bayyana cewa tabbas wannan mutuwa fa ƙarya ce ba wai zahiri ba ce ba. Duk da kar ku manta dangwala mana alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar kararrawa domin samun zafafan labaran namu irin su da zarin dora. To wasu kallon mu da wasu da an maka gashin labaran namu mun bar ku lafiya. Sannan muna neman ra'ayinku akan wannan batu, shin kuna ganin wannan abu zahiri ne ko kuma ba zahiri bane ba? So amma wannan abu zahiri ne, ku je ku manta kuna tare da wannan kafa ta mai albarka ta Hausa 24 TV domin jin wannan gaskiya. Allah ya samu dace.